Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da zuwa Afro YouTube channel wanda ake koyar da HTML and CSS daga farko, wanda zai koya web development daga farko. Menene HTML? HTML wani part ne na programming language wanda ake aiki da shi, wanda ake yin sketching ko kuma ake zana gangan jikin website. Website tana da part data like kamar mutum ne, to HTML ƙashin mutum shine HTML, ƙashishuwan mutum ka zana abu ba tare da kala ko wani abu ba. And menene CSS? CSS a part na programming language wanda ake web development da shi. CSS ana aiki da shi ne wajen a ƙara abu girma ko a rage shi ko a sa mai kala. CSS shine ake aiki da shi wajen a gyara website, a matsar da website, a jujjuya shi ta kaloli daban-daban wanda ake so site ɗin ya zamo. Site ɗin ƙarami ne, babba ne, fari ne, baƙi ne, ana aiki da CSS ne wajen a gyara site. Wajen gyara ake aiki da CSS. Menene JavaScript? JavaScript a part na programming language na development ana aiki da shi ne like kamar ruhi wanda zai motsa abu daga nan zuwa nan wajen, ya jujjuya shi, ya matsar da shi ko kuma ya juya shi. And CSS, in ka haɗa CSS da HTML da JavaScript, in ka haɗa su gaba ɗaya, to ana aiki da shi wajen yin complete website. Website kashi biyu ne, akwai dynamic website, akwai static website, akwai ƙaramin site, akwai kuma babban site. To site dai in za ka aiki da web development site ne wanda ake kamar kasuwanci da shi, ko ake gina shi a yi chatting da shi, ko kuma ake yin abubuwa da shi. Yawanci abubuwan internet majority su website ne, duk da akwai Android development, amma ɓangaren website ana aiki da HTML, CSS and JavaScript. JavaScript kamar na gaya muku ɗazu shine ruhi kamar na website, shi kuma CSS kamar shine inda ake gyara website a mai da shi fari ko baki, ƙarami ko babba, mai faɗi ko mai tsayi ko guntu. And shi kuma CSS in HTML ɗin shine wanda ake aiki da shi wajen a zana sketching.